amma da yake ya ci izini babu wanda ya sai an kansa ya yi rahman rahim rahmatullah qur'an alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim malik yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاسب للوسيلة ألنا مكتب فندنا magana da yi kazan kuma tambayar nan ba haka muka yi da kai ba abinda muka yi da kai akwai waɗansu batutuwa da ka faɗa ina kuwa kansu a su nake so ka gaya mani tukun ka ga ina ba na yau bane kuma ina kokarin in ganka akan wannan to har komin to ban aika maka ba amma Allah ya hana mu yau amma mutane ai suna da wasu wasa ai komin ban je ba to abu guda shi ne ban ga wani kace Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an ba shi ilimi kashi uku ina da hazaha ina so mai da su wato ina kuskure ka gaya mani ga kuskuren da na wajen mai da magana a dalili kenan na baka wannan lasirika ba a kace annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah ya ba shi ilimi kashi uku sai ilimi shi yayi amfani da shi kawai a fata kada ya sanar da kowa zai ilimi ya yi amfani da shi ya bai wanda gai yake abin nan son ba kowa da kowa ina zuwa wannan ilimi ya bai wanda yake son bashi kowa da kowa ina zuwa kashi uku ne suke ilimi na ɗaya na sani muhtasun biyu ilimi na biyu ya bai wanda yake son bashi ba dole ya bai kowa da kowa ba ilimi na uku ya bai kowa da kowa ya gaya mani haka kuma kashe a cikin ibnu maja a juzu'i na farko babi na 11 shin haka ne ko ba haka muka yi ba haka don haka ne ku bani don haka ne zan yi bayani akan wannan abin ko ai sai ka ga aka kafin na gama tambaya mu zo kan wannan tambayar da fakawun ku abin da muka kanka magana tarika sun ya gama tambaya ba yawa to tambaye ni yayi tambaya tarika nan da sun amince kashi haramun ina jin ka ai في حرم كنا تكون القرآن يقوق عزيز محيطي amma ya ce na gobe to har ce ga yana cikin hadisin ma'aiki Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam amma bai zuwa Qur'ani ba yana zuwa ya zama alqur'ani duka to wa hamdu wato a inda ya zo a hadisin annabi haka kira mutum shaidani ko wawa ko jahili kai ba ka san haka ba wani zai hana ina zuwa annabi yake laisa bi mu'minin Allah hanu ni abin da nake so ni ba so abin da ga lan su ka ku ga masa amma ina magana wani ya zo an yi ko bai fara ya gani abin da nake fara da ku yi hakuri wannan lokaci kaɗan ne za mu wata insha Allah a kowawa wa a bannin zanen da kai kuma to kun ji iyaka abin da za ku saurara ku ji irin tambayoyin
amsa ku ji irin amsan da zan bayar in na sani. Don haka ne abin da ya tara mu kenan. Shi kenan jama'a. Zafi. Hada so, saboda ya ji alama da. Yo, ina sauraro al'adarsa. Jama'a, wato tambayar da malam ya yi, ita shi haramcin hakika, to, ya fito daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ko kuma akwai shi alkur'ani? Na ce maka duk akwai. Don haka ne haramcin hakika a fili yake. Sun ne ne? Sun ya fita waɗanda duk Annabi ya mana ishara. Annabi ya ce, wannan hadisin nan na irfa kuke fariya. Ne zai da manzon Allah ya mana wa'azi. Yace wa'azin nan wanda zai ladini kulubuna. Wanda suka je mu har suka ji tsoro sabila da wannan wa'azi. Har muka tuna babu shakka wannan wa'azi da Annabi zai faɗan da yake faɗan nan wa'azi ne na ban kwana. In ko wa'azi ne na ban kwana zai wasiya a cikin kwaye. Wasiyan da yake da ya ta wannan hadisi har ƙarshe ya zo yana cewa fa alaikum bi sunnati. وسنة الخلفاء الراشدين عضوا عليها بالنواجذ إياكم ومحدثات الأمور فكل بدعة ضلالة. kaga wannan hadisi tunda Annabi yace to ni na umarce ku wato na hore ku ku shi wannan sunna ta wa hanyar da nake kai ku yi hanyar nan da waɗannan sahabbai a khulafa ar-rashidin suke kai yace bayan wannan kada ku yarda da wata bid'a shine mu da sado yace duk abin da aka fara bayan wannan bid'atun bid'a ce yace ko wata bid'a kuwa wata ce akwai wani hadisi har yace wata kuma makoman sa wuta ne. To har yanzu sai muka yi suke a wannan hadisi wanda sukti yake magana a kai. Annabi yace kuma inna ashabi kan nujum wa bi ayyin ittadaytum ittadaytum sahabbai na duk gaba daya kamar taurari ne sai duk wanda kun kafi shi kun shirya. Kuma har yanzu annabi yace khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. Kaga daga sahabbai da shauran masu bi karni biyu su ne waɗanda Allah ke hannun su. Awon zance safa ina zuwa. Ai ba zan baka wajen kawo ba. Ai da maji kadan bayani. Aka an kowa zuwa an mun na fa abin da ku din. Ba ka so fara din da ka. Ba ko ne ni sai na ni ba ni ne mai bada amsa ba. Na kan fada maka abin da Annabi ya bari ne. To nuna maka dalika haram ne. So ai abin nan ku so haji haram ne. Ko ga dan da manzon Allah ya ce haramun ce. Shi ne ai ga Qur'ani ya haram. Annabi yake iyaku wa muhdathati al-umur. Fa kullu bid'atin dalala wa taw abin da ina ba ina zuwa. Bayan Annabi ya faɗi wannan. Bayan Annabi ya faɗi wannan ya kawo karni uku su ne shekara 300. To bayan waɗannan duka abin da ya zo bidiya ne. Ba kowace bidiya kuma magashe da saka hotunarta. To ina so a cikin waɗannan 300 na shekaru 300 nan akwai su jami'a ciki? Ina zuwa haɓa mangan bakin wannan sai baka bukatan ba da amsa kenan. A'a ai an kashe haramun da kashe abin da ne abin da su ya faru. Lokacin nake tambayar ka a cikin karni 3 nan da Annabi ya faɗa akwai su jami'a ciki? A cikin wa a cikin karni 3 da Annabi da karnin farko da Allah zai yi runahu sun mallabi ne runahu wadda Annabi ya waɗannan a wannan lokacin ba a haifi zai ba amma kalin ya uku an haifi zai abu da kaji kalli na nawa na uku to ina zuwa amma ya fi kalli na uku kuskure ne da kawo da zai ka bincika an haifi Abdulkadir a hijiran Annabi yana 470 haka ne an shiga wato waɗannan kalli uku to da kawo kanan ina zuwa sai abinda ya faru bayan manzon Allah ba zai da ayyuko duk kafin shi ne ba bidiya ba ma wannan da kawai ta tsaye da Buhari da Musulmi da Turji da Ibn Majah da Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Hibban an kare a bayan manzon Allah ko wani ne bayan wannan
risala akari da lawari da lawari duk bayan manzon Allah akai bayan ka da akai haramun ne zuwa mabiya tafsirin Qur'anin nan ثم الغرب الوئي الجمع العادل يتارك الفاوي روح البيان فاوي ثم وكذل أي خبار من الوعلن فضل خالد ايه شو قال وانا لا مرنا دعم ذلك تنبيانك جماعة دو الله أطرارا وانا تنبيان يمي شو wato abin da ya nuna mana cewa ya ce wannan abin da ya muke karantawa a cikin Bukhari, Muslim, Ibn Majah, Tirmidhi, Nasa'i da sauran hadisai duka. Yace waɗannan sun faru ne a bayan tabi'ina. Su Risala, Iziya, Habari, Askari waɗannan sun faru ne a bayan waɗannan tabi'ina. Ya kuma nuna su tafasir akwai zaman akwai dansawi akwai bayan wato ne ma zai ya faɗa wajen suka tura da na bane sauran su dai sauran tafasir duk sun faru a bayan hadisi sun waɗannan duniya ne an ta abin da zan bari Allah ta shirye mu Allah za mu gane gaskiya wato suna jin da waɗannan hujjojin akan samar da mutum mara tunani wato ku gane a cikin Bukhari hadisan da suke cikin duka wato har aka ce a tafsir kuke da da Qur'ani duk abin da yake cikin Bukhari sun yi muhawala ne abin da Annabi ya faɗa abinda kuma Annabi ya faɗa shine muke kira sunna da abinda Annabi ya aikata ina kiran sa sunna to a kan littattafai muke magana su waɗannan littattafai su ne ake kira as-sunan haka ma ake kira su sunan su as-sunan ma'anar sunan wato duk gaba daya sunna ce waɗannan littattafai magana ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama don haka gaba daya abinda manzon Allah ya faɗa ba za a kira shi bidiya wato annabi shi hujja ne Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana har yanzu a tafasir da ya faɗa tafsirori kamar su Dandawi su Jamal su waɗannan su kuma suna matsayi guda biyu cikin matsayi biyu suna ɗaya duk tafsirin da ka karanta kaga ya yi muwafaka da alkur'ani abinda alkur'ani yake faɗa da ya yi muwafaka da abinda alkur'ani yake faɗa bayani kuma ya yi muwafaka da hadisin da annabi ya faɗi to sai ka yarda da abinda ya faɗi in kuma kai mukarana kaga abinda yake faɗan zai kawo sabani da abinda alkur'ani ke faɗa zai kawo sabani da abinda annabi ya faɗa ba su tafiya daidai wannan tafsiri wannan littafin sun zari ayoyin alkurani mu yi amfani da shi mu watsar da wannan magana gaba daya abin da ya saba sunna kitabu wa sunna ya saba ijma'u ba za a yarda da shi ba zan kawo ya za wato misali shi ne a cikin tafsiri suyuti Allah ya ce wata kiran mala'ikatu yake illa iblisa Allah ya umarci mala'iku duk su yi sujuda ma annabi Adam sai Iblis kawai sai yake to mai tafsiri da yazo sai ya fassara shi da sujudu inhinayin yace wannan sujuda ba sujada ne wanda kuka sani zariyin sujada ba dun balarabe in ya mace maka sujuda shine warqul jafati wa anti ala al-ard ajiye goshi da hanci bisa kasa shine sujuda kuma abin da Allah ya faɗan nan da larabci ne yake fasa jadan mala'ikatu sai mai sujudi sai yace sujudu din sinaji ba sai ka yi wa ba ina zuwa ni abin da zan zan bada sai abin da ban sani ba kai da sanin ba shi sujudi sai yace sujudu din sinaji sujada ne na irin sun koyo koyawa ma sujada ne na ji wani aka saba kuma wannan sujada na inni nayi sai ya kawo wa'allala ya kawo hujja da cewa dun ba wanda za a masa sujada irin wannan in ba Allah ba to amma yau in Allah ya umarce ka kai sujada ma wannan rediyo in ka kika zamo kadi don haka ne
wato wannan ma'anan ya saba ma abin da Allah ya faɗi da Allah ta'ala ya zuwa hankali nake bai zuwa kuma har yanzu akwai wata aya wanda Allah yana cewa hasbuka Allah wa man ittaba'aka min al-mu'minin yace wa man ittaba'aka wannan kafin nan ma'tufun ala Allah ne yake ma'tufun ala Allah to tun da yake ma'tufun ala Allah in Allah fa'ili ne a wajen tun da yake Allah fa'ili ne a wajen wancan dalilin alafi ne na fa'ili don haka Allah da shi da waɗanda suka bi annabi su ne suka isan annabi su suka taimaki annabi su suka kare annabi wanda yake kafin nan ya kamata ya alafta shi a bisa wancan kafi na Muhammadu hasbuka Allah hasbuka wannan kafin nan na manitta ba haka ya zama adabi makafin nan na hasbuka duk ya zama annabi da sahabban su wanda sun kabi shi dukkan su gaba da Allah ne ya ji zama su da sai ya raba ya nuna su waɗannan sun yi aiki Allah ma ya yi aiki su suka taru suka tsira da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ina zuwa wannan ma'anan har abada ba za mu yarda da shi ba ka bincika a cikin tafsirin su yi za ka sani wannan magana ko haka ne kai ba ma amsar kake jira ba misali nake kama ka aya wannan mun yi mutabaka da shi mun duba wato Allah yana ce Allahu ya'tumuka minan nasi wato Allah shike kare annabi Muhammad daga duk mutanen mushrikai amma a lokacin Allah bai ce tare da wannan ittaba rasul ba to don haka ne wannan fassara bai yi daidai da alqur'ani ba kuma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wanda yace in ba dun sahabbai na ba da na halaka to kaga wannan fassara ya saba da kuma har yanzu babu hadisin da ya nuna kuma haka ne ban yarda da shi ba an saba kitabu wa sunna wannan sun dauka abin da ya kama da shi ba sai bane to su wadannan littattafai da yake batu risala fiziya da askari su wadannan bidiya ne da su kuma amsa a kai wadannan littattafai duka suna fassara hadisai ne farkon alari tana cewa kuna dubawa ana cewa ya kuwa adal makhluqin ji ma biya da hali kuna ga don hadisi ne wannan ba to duk littattafai fiku wadanda kuka ga muke amfani da su dinnan hadisai ne na manzon Allah don haka sun sunna ne har yanzu imamu na mali yace duk abin da muka jira kuka ga ya saba da hadisi ya saba da alqur'ani da ijma'i ku yi jifa da jifa duniya wannan ne amsan tambayoyin da kamani wai kun tambaya ta wannan ne tambayar da faɗa abin da aka yi da manzon Allah ya bar duniya ya koma rahama an tara huwa tawa ba wato ina tabbata manzon Allah da ya zo duniya bai yi cin da ya magana maganganun sannan su ne aka tara mana sai ya koya faɗa ni cewa ya bari wannan hanyar to abin da nake so abin da nake so ka gane ba muna cin takaddan nan da aka rubuta a jiki ba muna cin abin da manzon Allah nan ya faɗa shi ne muke bi ba takaddan muke bi ba don haka ne in kace kai kana magana wannan takaddar to mu ba takaddar muke bi ba muna cin abin da manzon Allah ya ce don ko kun zama abin ba tsawa kuma sai kayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama illa da ɗin manzon Allah wajibi ne da kowa ko ni in yi matsayin gwani manzon Allah kai ya zuwa matsayin ku illa ce manzon Allah kowa ya ce sallallahu alaihi wa sallama wannan ya ji ba ku faɗa ina faɗa ganin da kiriya ne su janawa ko ina faɗa manzon Allah dukkan wani zai sallallahu alaihi wa sallam ku faɗa ba zan ba ka dalila kuna da abin da ya ce Qur'ani shi ne salatul fati ka duba jahilul ma'ani ba da dalila da Qur'ani فلا الواجب مطبوع القرآن الأقصى أدم الأقصى وقفه أدم القرآن الله بيقاو ملك أقول من جوار المعاني شافي بعيدة تتلاتين وحلما فيها وكان دامك لا بنبو ina so in kan gama malami ya gani wato ba yadda zai yi a canza mana wannan larabci
الله عنه إلى ما تجانبنا يقول يلا سيها كنت قلنا نظام ما نبني فترة الحمد لله وقع مقاوم فقد سميت شيخنا هو اللي ونقونا ونمن فليفتنا فقد سميت شيخنا رضي الله عنه لا أكيد أنا جزر الله الله أضبط المسح وليه فينا يقول كنت مستهلا بذكر صلاة الفاتحة لما أغلق لكن لا ضمني ما شغلت ذكر الصلاة الفاتحة لما أغلق حين رجعت من الحج إلى سلمسان يعني يقوم ضغلق الهج هو بنت النساء لما رأيت من فضلها لما رأيت من فضلها لما رأيت فبوز أدل لو أدل إذا نسبت فأقول ساعتا فبوز أدل لو نسبت فأقول وهو أن المرة الواحدة وهو هي كانت لغن أن المرة الواحدة ما تبقى أن المرة الواحدة تسمع هو كان ذات مواتها مثل 600,000 صلاة yana daidai da salafin 600 wani salati wanda ba ita ba kamar huwa fi wurgin jiyuri kamar yadda ya zama a cikin wakar da kara sahibin wurgi aljiyo waɗanda kan zama wurgin shi ne wurgin zuri ya ɗan ba kuma balaran makar za a hukun wannan an na sahiba سيدي محمد البكري لفظ سيدي محمد مكة الله لأن صاحبها من سيدي محمد البكري أنفاقه الله فذاك حالته لا تكون هي في كل علم مقرأ الله محبوسون ولا تساكن ولا فعلا تتوكل من الله الله عباد ولا وند بابا ونبا في محمد البكري كان سيدنا أبو بكر الصديقي يلقى غير أبوه نبيل الهجرة وكان قطبا في محمد البحرين كل يلقى الله لصدق النصر إلا مقام الكتباني قال إن من ذكرها مرة يجب ولا خرامك صلاة وفاتح ولم يدخل الجنة بإن بحي وحدان قيامة بيترع الجنة فليقتل صاحبها عند الله إنك معناه قالت الله لكن مجھے wani in an gama haɗa hanya su zo mutu hujja in Allah wata shi to azkurha shi ne ta wata ɗaya azkurha wannan zance ya kuma kusho su jani yake shi dalilin yawan ina karanta a kurasi ila an rahiltu tilsan har ya zuwa lokacin da na kan lokacin na bakin sana ila hadisi muhammad zuwa hadisan dole فلما رأيت الصلاة التي فيها المرة الواحدة 30,000 خطمة يعني لك سوى صلاة ولا يقوم صاحبه كينا دغتين حتى ما أبوه صدقي من دلائل الخيرات نجم دلائل الخيرات تركت الفاتحة يدعوك تركت الفاتحة لما أغلق أولا أظن شيء بس صلاة الفجر لما أغلق واستغلت إنه وجه صلاة مودعا أنكر أنطافها جديد دلائل الظهور صدقين أفوقها شيء بس صلاة الفجر نقوم مع بوليسي بخيره واستغلت بها نستغلت وإحنا وهي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة تعجل جميع صلوات أهل محبتك وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سلاما لكن سلاما لما رأيت فيها لكثرة الفضل وإن لم نفرد مستمعا
kanta sai da yanzu da zaɓa sai na bar salati da fati a wannan lokacin na koma wannan saboda abin da na gani a jiki na gaba sai na wannan sun ma'amara ثم أمرني بالرجوع صلى الله عليه وسلم إلى صلاة الفاتح فلما هون الله يقولون قوم على الله صلاة الفاتح لما أخرجه قوم وقال هذا فلما أمرني بالرجوع إليها لأن الله صلى الله عليه وسلم يقولون قوم على الله فأنت صلى الله عليه وسلم عن فضلها فخير الصلاة الفاتحة أخبرني لأن المرة الثانية كما بيتنا قال القرآن لأن المرة الواردة منها سوى ما هو سيخان سوى سيخان منها يريد منها تحدث من القرآن ثم أخبرني ثانيا أن نقص العقل النبي أن المرة الواحدة في الوعد والنمسات الخمساء الأنقان تعدل من كل تفسير صنع بالبيت نقطة تفكير التجميل وقعد القول ولاحظ الأول أكواب القول فيها وانتبه يقعد الشباب من كل بقى ومن كل ذكر مضحر هو الذكر ومن كل دعاء مضحر هو العبد سبيل الأنصري الله أعين ومن القرآن صنع بالجنس والمضحر القرآن استدعى addini yake jawo waɗannan abubuwa don haka ne da ni yanzu ina kira ne akan wato mutum kada addinin da bai sani ba inna hadhihi sabili mene ma'anar sa menene alarama ya kula da sabili adilan la ya قل هذه سبيلي أدعو على بصيرة إلى الله أدعو إلى الله يعني على بصيرة ومن يعلم ومن يسمعني سبحان الله يا جماعة وإن الآية أدلة تجي نبي Allah yana cewa wannan hanya in dai tawa hanyar ne ake yi to ina kiran mutane ne duka basira kada ka yi addini akan kai da ka sani da wani ne ya sani maka kai ma ka fahimce shi don haka wannan aya ya yi kwalli ta toshe babu wani ma'ana babu wani ilimi da ake kira ilimin baɗi wanda kai ba ka iya gane shi sai ni kawai zan gane shi har yanzu ka ga wannan batu duk wanda yake maka akwai ilimin baɗi ne tabbata shi ne farko wanda yake mutane shi ne menene baɗi ne wato yana faɗa ne zai yi kitar da kai
wato a cikin babu tauhid a cikin bukhari wato annabi da aka tambaye shi ma'anan az-zahir wal batin wa huwa bi kulli dalil huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin aka tambaye shi ne ma'anan kalmar zahir da batin abinda annabi ya fassara shi yace az-zahir wato ana nufin Allah az-zahir ala kulli shay'in ilman abinda annabi ya faɗa kenan haka shi al-batin ba yace al-batin ala kulli shay'in ilman kowa yake kuma akwai fasara da yake haka ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam don haka wannan an saba faɗa in an ce an bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daraja an saba faɗa don ne mutum aka ce an ba shi wani abu wanda ya ce abin da aka bai annabi Muhammad yana nufin ya ce maka ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam to abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya fassara al-zahir al-batin don haka ne kowa ya san mana da wani fassara daban wani kai ba kai saka bai ji wannan wuri ba to kai jifa da wannan magana bayan duniya da rike abin da annabi ya fassara maka haka yake a cikin Bukhari a cikin babu tauhid kuma hari a bisa tambayan da aka yi wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai taba ce mana mu ji kansa ba bai taba ce maka mu ji ma wani da uwansa ba ni yana dangi da shi abinda annabi ya faɗa farko ma wannan abin shi ne ya hana yake ya Fatima bint Muhammad salini ma ji min mali la ugni anki min Allah cewa farko dukun annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sheton da zai yi sai Allah ya ce ga wanda zaka cece shi sai kenan na biyu wato yana nuna wato ita Fatima ita kanta ta bi abin da Allah ya ce ba ta faɗi wani abu a bida ba kuma har yanzu faɗin annabi da yake inna asabi kan nujum wa bi ayyin ittadaytum wato annabi yana nuna duk safai na kamar taurari suke duk a cikin su in kun bi shi ba ku bata kun shirya ya amince da su to in kun duba a nan wato hakan da Hussein annabi bai ware su akan su jikokinsa hadisu ba wato jin su da ake yi suna daga cikin safai ne su safai annabi ne to don haka ne wato a ce waɗanda cewa a mace ta jika annabi ko ba jika annabi ba duk wannan bai taɓa damun mu ba jin ka bai halarta ba Allah bai ci abinci ba annabi bai ci abinci ba bayan daga cikin tabi'ina wato an haife shi hijiran annabi yana 1150 don haka ne wajen karni na 12 ko kuma 11 tsakanin haka to don haka ne wannan abubuwa duka mai hankali ya yi tunani in kana tafiya kamar da hankali kada ka yi tuntube tuntube ka tunne in ka dauki wannan akida ka ja ai wannan jika annabi ne abin da ya jika annabi ne amma tijani ya jika annabi ne ne bai da mu jigo ke annabi wai ga maka ai kalmar bawa ne tun da yake kalmar bawa ne kai bawa ne umurni za ka karba kuma za ka karbi umurnin nan wajen Allah da manzonsa in ka karbi wani umurni da wuce wannan daban to wannan ka tabbata ka bi da layi na musulmai wannan tambayar shi kuma wani ne ya ba ta wani ne ga duniya mai ba kan wani ne kuma shi ma yana da cikin duniya yana kan ne wanda wato muna ba dinnan kan maulidi ne asalin maulidi annabi bai yi shi wata bai ba sai yi ba babu wani a cikin mutanen kirki wanda yi shi tabi'ina ba wani guda da yi shi har ma wanda yake a yi masa arba'atul mujtahidina babu iya wanda yi shi don haka ne in mun ce kace kai maulidi don son annabi ne to sai mu duka mu auna shi kai da sabbai waye ya fi son annabi kai da su waye son annabi sabbai zan yi sabbai sun fi duk gaba da mu yana dukkanin mu na musulmai na duniya in an kara son annabi namu bai kai son annabi wanda sahabi guda daya yake son annabi ba amma duk da haka sai ka iske ba su yi wannan ba ko ba su kai ɗaya daga cikin tabi'ina ba kuma a yi masu labarin mutaidina su kansu suna son annabi yadda yadda kake son ba ba su taɓa yi ba to tun da yake ba su taɓa yi ba kai ne ka fi son annabi kace wato ka fi su kenan kana nufin ka fi su son annabi kai ko kalma guda ko waka guda baiti guda sabai ba su yi dinga son annabi ba abin da suke faɗi suka ce ma annabi abi an da wa ummi abin da suke faɗi kenan abi an da wa ummi in ka duba a cikin na Ahmadu Muhammad ga wani mutum ya zo ya sami annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yace ya Muhammadu ya sayyidina wa la sayyidina wa khayr
سيدنا ومن خيرنا نزل النبي يسعدي النبي أيها الناس خذوا عنكم هذا لا يستهوينكم الشيطان إنما أنا محمد إنما أنا محمد بن عبد الله ورسوله لا ترفعوني يدي لا ترفعوني يدي أنا لا أحب أن ترفعوني إلى من فوق منزلة التي أنزلني الله تعالى وأن الكلمة أكثر مع النبي قريش الذي يتأجل هناك ينزل كفوا عنكم هذا لا يستهوينكم الشيطان yake ku kame bakin ku bari irin wannan magana shi wannan mutum wanda yake ne mai tsanani abinda yake ya Muhammadu ya wanda ya mu ya kan wanda ya mu abinda ya fara kenan annabi yake ku kame bakin ku daga wannan magana ni wato Muhammadu ne Abdullahi bawan Allah ne ba ni ku kai ne matsayin da Allah bai kai ne ba kuma har yanzu a wannan magana in ka duba za ka iske annabi Muhammad ya nuna da cewa da yake la yasawi annakum shaytan wato in ka kana faɗin wasu abubuwa wanda Allah bai faɗe su ga annabi ba wato sabai ko ba su faɗe shi ga annabi ba shi annabi bai faɗe shi ga kansa ba ka fi da layi na addinin musulunci kana yin wani abu wanda shaytan zai jawo ka zuwa halaka Allah ya mana sani Allah ka taimake mu daga gaskiya daga ƙarya kamar da mu hanya ta gaskiya to mun zo kana maulidi sai ya magana sarrafin bakwai da na 40 kuma a mana bayani da bai wuce damfara ne na malamai wato su malamai wato abu guda lokacin da muka fita kangin wato mushrikanci muka fita kangin irin waɗannan abubuwa marasa fasale sai muka bar Allah kai waɗanda suka ke musulunta su ne suke bukin mutuwa sun yanka in wani dan uwansu ya mutu to bayan sun yanka su taru su je su yi bukin mutuwa to amma mu tunda muka ce mun musulunta ba za mu aikata haka ba to sai malamai suka zabu suka kira hadin sadaka in ka ce ba sadaka ba ne la ilaha illallah muhammadu rasulullah sadaka ta zama abu mai muni ko ne yana da matsayinsa a yanzu ka tashi kai sallah ta uku na tambaye ka mai kai kace sallah magariba ne sai maka ba kai ba wato don haka ina tuna wani hadisi wanda annabi yace al'umma na ce sun sha giya suna kiran da wani abu daban to wannan yana da wannan ma'ana wato giya ma'anar giya wato ba ainihin hamra kawai yake nufi ba abinda duk zai ɗauke hankalinka ya hana ka fahimtar Allah ya hana ka fahimtar abinda manzo Allah ya faɗi wato ka sha giya kenan don haka ne wato waɗannan abubuwa duka wato haram ne kamar yadda giya take haram amma kuma in ka duba sai ka ga an canza musu suna bikin mutuwa ne sai aka je sadaka to babu shakka wannan hadisi za mu iya fassara shi da wannan ma'ana mun yi wani Allah ya zata wajen tuka mun yi godiya wato su kuma sun zo biya gaskiya ne da suka bakwai da maulidi da tijaniya wato duka sun zo biya da cikin yanzu wato duk waɗannan sun zo bidiya bari in gaya maka maktalabul umur wato mayan kan abin kawai wato tunda wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin Bukhari annabi yana cewa wallazi nafsi bi yadihi ma taraktu shay'an yuqarribukum ila al-janna wa yubaidukum 'an an-nar illa amartukum bihi wa ma taraktu shay'an yuqarribukum ila an-nar wa yubaidukum min al-janna illa nahaytukum anhu annabi ya bamu wato wato gaba ɗaya kawai yake ya rantse wanda ranka ke da zalinsa shine Allah musulmi wato kaga musulmi ma in sayi ne kaga ba ya rantsewa da sunan Allah bisa kariya ko annabi yace na rantse da wanda yake rayuwa ta ban bar duniya ba ban rabu da ko ba sai duk abinda zai kai ku ga aljanna ya nisan ta ku bari da na umarce ku aikata shi kuma har yanzu ban bar ku ba sai da na hane ku bari duk abinda zai kai ku ga wuta ya nisan ta ku ga aljanna wannan magana ta zama amma ko ba amma ba amma ce gaba daya to kuma har yanzu Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan wannan aya ita dubi wannan aya al-yawma alama suna wannan ana kira salamul ahadi lamul ahadi masu lamu suna kiransa lamul ahadi abin da ake kira ahadi a lokacin da Allah ke wannan magana sai a yau na cika muku addini na cika muku ni'imata na yadda addinin musulunci ya zama shi ne addinin ku
zama addini. Wato haka na taɓa jin wannan ba da amfani da to ai da halala da ya sini bari ai suna nan kamin a wani wannan aya na yadda a lokacin suna nan a matsayin ana yin su a yadda Allah ya ce ba a yadda Tijjani ya ce ba. Wato a yadda Tijjani ya ce bai zo faruwa ba sai ga karni 12. Mene da karni? Ya? Mene da karni? Mun ɗauka shekara 100 mana. 100 kana. Wato akwai tambayoyi da yawa da mutane sun kawo amma don Allah muna roƙo duk wanda bai ji tambayar shi ba ya haƙuri ranar Juma'a. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم ما قولي ما نجمعتي زي فإنت معنا فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. wannan dama shi ne muke nema wannan aya abin da take faɗi jumlatan yace duk in kun jayayya akan a farko yace ku bi Allah ku bi abin da manzonsa ya faɗi ku bi duk kowane shugaba da aka sanya maku in ya umurce ku ma'anar amru bil ma'ruf ba ku gane ma'anar amru anan ina ganin mutane da yawa suna son zuciya suna fassara shi da wani hanya daban al'amru din nan al'amru bil ma'ruf wanda duk yake umurta kuma kamar yadda shi manzon Allah ya faɗa dole ne a bi shi kawai don haka nan sarki an halatta masa idan ka mutane ma in sun ci wannan in shi amir ne idan ka mutane menene amru bil ma'ruf abinda annabi ya yi umarni da shi to wannan aya da kyau dama kullum shine muke kokarin mutane su gane wanda duk ya zo ya maka umarni abinda ya saba da abinda annabi Muhammadu da abinda Allah ya saukar masa wato bari in gaya maku baya cikin ulul amri na biyu kuma Allah ne ya dora mana haka yace wajibi ne in abubuwan su rikice mana mu mai da shi da Allah mu mai da shi kuma ga manzonsa shine mu bincika ga alkurani mu bincika ga hadisi a wannan matsayi yanzu ni nake kuma har yanzu na taba ganin wani mutum ya gaya mani wani hadisi wanda yake na ji mamaki yadda ya sami wannan hadisi wai yace don menene nake wazi ina faɗa ma mutane ina tada hankalin su ai annabi ya ce da inna ka fi wa barati yace hadisi ne annabi yace a bar mutane a cikin rafkanan su ala kulli hali ina gani ba hadisi bane wato don ina hararan wannan aya abinda Allah ya ce mu mai da komai zuwa ga Allah mu mai da shi kuma zuwa ga manzonsa shine mu bincika a farkon wato ahlul mantiq suka ce manil muslimu suka ce mashhuru jadan yatafatul man dunna aw man yuqtan a cikin ilmin manaqib sun fari haka babu wanda yake cikakken musulmi sai wanda yake zai bincika addini ya tsaya ya bincika addini ko ta wani hali kamar yadda mutum wanda aka jawo daga shari'a ana son a kashe shi yana kare kansa to haka za ka bincika addinin ka kada ka yi addini kamar yadda wasu suke son ka zamo bawan su ka zamo kai a gaban su yace ba kun indahu kalmar yidin inda mugassilin yukallibu mata awawa musawiyu wai haka suka ce yace wai ka bi shehinka kamar yadda wato mamaji a gaban mai wanke shi yukallibu mata ko kai mata wawa musawiyu shehi ya jijju ya ji ta yadda yake zo wawa musawiyu ko kuma a yana bi kawai kada musa to amma shi ne ba haka dini ya zo mana da shi ba wannan dinin muhtara wannan dinin sunaiyyun wannan dinin liman la agla lahu dinin ya mujjihu man lahu aqlun salim Ahmad Muhammad Razali yake fada ne yake wa alimi qawmin fi kaffihi kalamun ya mujjihu abuhu thummun wa yamfutuhu ala al-awraqi yake da yawa malami a cikin malamai alkalami a hannunsa yana rubutu bakinsa yana tofar da dabi abinda doke fara dabi ne abinda yake rubutawa dabi ne amina to ina jin kila wata daga wannan amsar kila na faɗe shi jumlatan ne ya ke so sai za mu tambaya kuma guda biyar kana ba babban malamin ba ko fili ya yi tambaya kafin ya fara za mu tambaya guda biyar farkon tambaya dai wannan ya fara bismillah wa'ayar amana rahim salamun alaikum
tambayoyin musulunci akan maulidi. Tambaya na daya, shin maulidi suna ne ko farilla ko ko wata hali ne? Za ne ma'ana mai cikin daya. A dalila kuwa wato bai faru ba sai bayan tabi'ina. Wato malamai da yawa suna ce a bidi'a ne amma muhassana, wasu suna ce bidi'a ce mustahabba. To haka ne su gurgurun fahimtar su kenan, amma ni a yadda na fahimta annabi ya ce kullu bid'atin dalala. Annabi ya ce duk bidi'a mata ce kawai, babu wani muhassana babu wani mustahabba. In kuwa mun ma'anan kullu mun san ma'anan kullu, wannan kullu kulliya ne. Mutane su san mandi wato wannan kullum kulliya ce wato ba ta rage komai ba. Don gurgudun fahimta na akan wannan kenan. Sai kuma tambaya na biyu, har yanzu akan maulidi. Na ji masu wa'azi suna yawaita yin wa'azi cewa ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya daura. Da cewa wai uku sukan ce ranar 10 ga watan Muharram ne aka haife shi. To shin wanne ne daidai? To yanzu ba daidai kamar za mu nema ba. Abin da muke so yanzu mu sani wannan mutum ya riga ya bada amsa. Amsan da ya bayar rasuwan Annabi Muhammad shine a baya. Ya riga haihuwansa. Don haka ne in kana murna don haihuwansa ya kamata kai bakin ciki da rasuwansa. Don haka ne neman hakika daga cikin wannan kuskure ne. Wato an haife shi ne a shekaran fara na Babila. Wannan ya sani duka a cikin wata guda ne da rasuwansa da haihuwansa duk a cikin wata guda ne ya faru. Sai ta bayanan ku, shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa yin maulidi ko sahabbansa sun taɓa yin maulidi ko ko ijma'u? To wannan ya koma ga amsar mu na farko kenan. Shi ne ma'anan bidiya. Babu wato wannan abin mai jisgo alkurani ko hadisi annabi ko bai taɓa aikata shi ba, sahabbai ba bai taɓa umarni a yi ba, sahabbai ko ba su aikata shi ba, ko babu wani ijma'u wanda an ka dogara a jiki. Abin bai faru ba sai bayan ulama'ul arba'atul a'immatul mujtahidin ma bayan ba ko da suka faru. Amma in ka duba ibtali tanjid wanda yake fi tauhid la imam na shafi ya yi wani batu wanda yake yana kama da maulidi, amma na sani a lokacin babu maulidi. Yake duk wanda ya yanka kabila da haihuwan wani wanda shi annabi bai taɓa irin wannan yankan ba to ya yi ya bar addinin musulunci din shi musulmi ne. Allah ya shi. Na tambaya na uku. Mala Ibrahim Bangare, ina son da san fasular Tijjani Shehu. Yanzu shi kalkala na Ahmad Tijjani wato kalkalansa bata saba da irin wata kalkala da aka kama na aka ce Sardauna yana daga jajayen Fatima ne, daga sulala ce ta Fatima. Amma wannan irin wannan kalkala shekara 1150 wane ne zai iya kirga? Duk wanda ya kirga ƙarya ne yake so ya shirya. Na taba ganin su a rubuce ne ma, amma har zan faɗe su gaba daya. Duk na sani karere ne waɗanda suke ba su da tsoron Allah su ne suka shirya. Sai tambaya ta biyar. Tambaya a kan sama al-masani cewa babu kyau a yi karatu a cikin wannan littafin. Shin littafin nan da ake ce da shi sama al-masani yana da kyau liman ya yi amfani da shi ko ko bai kamata ba? Kamata ba? Menene ya bada shi? Ba shakka malamai da yawa sun turmi a cikin wannan littafi, har yi suna zalla kaga suna rangaje suna kikista ido, wanda har kuma in ka bi malikiya imamu na maliki yana da karya maliku ta mai zuwa ainihin nufin salati. Imamu na maliki in kana zalla ya ce kana kikista ido. To kuma har yanzu shi wannan littafi sanin mai ji ya wadatar da kai barinsa. Wanda ya wannan littafi Muhammadu bin Abi Daraini ne, mutazili ne, mu kuma ba mu cikin hanyar mutazilawa. Mai tambaya Malam Ibrahim Muhammad Kano neman karfe 7. A jama'a ba su su wane ne mutana? Mutazilawa? To haka ne wani sassi ne a wajen masu binciken tauhidi. Wato ina ɗauka maka tarihin su da irin akidan su zai ja mu dogon lokaci. Amma suna da ma'anar cewa za a sami mutum wanda yake laminan jannati wa laminan nari wa huwa bainal manzilatayn. Suna da wannan akida. Zai yi wa sami mutum baya aljanna baya wuta, yana cikin yana tsakanin wannan matsayi biyu ne.
kuma suka ce in kuwa baya tsakanin in baya wannan tsakanin wannan matsayi biyu to babu shakka ko ya shiga wuta ba za ta kona shi ba. Wato wannan suna yi ne akan wani munakasha da suka yi dogo suka je kuma in kuma ya shiga aljanna ba jin dadin ta. Suna da wannan akida amma akida su asalin su Abdulrahman al-Jubai shine shugaban su. Mun bayyana shi malam to yanzu za mu da microphone ko mu da wala microphone da mu da bayani malam. Assalamu alaikum malam. Ina so kama malam tambaya ne zai yi ko bayani zai yi. To da kaza wato farkon abin da muke yi rike dukun abin da muke yi shine iyaka a tambaye ne abin da ban sani ba in zai muku ban sani ba abin da na sani in gaya muku gurgudun sani ba ina nufin wani ya tashi ya yi ta wa'azi akan wa'azi ba. In mutum yana da bayani mai yawa ina zuwa in mutum yana da bayani mai yawa yana da dogon tarihi to abin da nake so na san wannan ba tambaya ba ne don haka ne sai ya yi kira ya rubuta mani takarda zuwa ga ofishinmu zan zo don haka shi malam ya nuna ba tambaya yake so ya yi ba amma kuma kamin malam ya tambaya ina gaya maka sun yi batu so daya a kofar Alhaji Lawal tare da shi ya ce mani akwai ilimi ya kasu kashi uku wanda aka bai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wato yake wannan ilimi Allah ya bai Annabi yayi amfani da shi kadai khassa yake ilimi na biyu Allah ya bashi ya bai wanda yake nufin bashi ya hana wanda baya bukatan bashi. Ina zuwa wato ilimi na uku wato shi ne wanda yake amma na sauran mutane shin in akwai wani gyara daga cikin wannan batu da malam yayi ina so ku bashi lasuzika ya mani gyara akan waɗannan maganganu ina da abin da zan faɗa a kai da shi ku bai da maza ni Muhammad na makowa ba na busa duk abin da zan sai na kawanta fatiha zuwa da fatiha inda ya zo ba zai ba. Kamin ka yaka zan dan baka bayani karam akwai wani lokaci da Annabi zai rubuta takarda sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga mutanen Makka da aka fara rubuta ba zuwa gare su alƙawarin da suka yi Annabi ya ce bismillahir rahmanir rahim min Muhammad rasulullah sai suka ce a tare Muhammad rasulullah to shikenan gaba daya suka bai suka ce ba za a yi ba Annabi ya ce ku share wannan muna neman mu yi alkawali tare da su ne na sulhu to sai aka shafe sunan Muhammadu Rasulullahi don haka ne ba za mu hana ka sharadin ka ba cewa sai ka karanta salatul fatihi wannan kissa ba ta hana rubuta takardar alkawalin ba don haka wannan ma ba zai hana mu saurare ka ba. Allah kuma zauna a saurara a zauna to Allah a saurara a zauna ana faɗan dan Allah a saurara wannan gurin ana son ɗaliba ayyukan addinin musulunci ne a guri ne na yake nuna da ya tafi kana ta tsalle ba kuma na gaba da yake zaune ya zauna kada ya tashi na gaba da yake tsaye ya yi tsaye ta kada ya motsa ya saurari malin da ya tambayi kawai jama'a saboda Allah jama'a a zauna jama'a ko da wani suka yi mutum da an saba da yawan da ba amma an saba to amma ana wa'azi ba a yi da laram ne amma da wani mutum sai a jin daɗi wanda ya tambaya ya yi izini in ga ya ce bai yi izinin ba Allah da ya yi izini ba su wani zai sai an kuka
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولد والخاتم ba haka muka yi da kai ba abinda muka yi da kai akwai waɗansu batutuwa da ta faɗa abuwa kansu a su nake so ka gaya mani tukun a gagari na ba na yau ba ne kuma yana kokarin in kanka akan wannan to ban aika maka ba amma Allah ya hana mu yau amma mutane ai ba za a wasu an ka aiko mun ban yi ba to abu guda shi ne ban taba wani sabon kaje Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an ba shi ilimi kashi hudu ina faɗa da a'a ina so in mai da su wato in na kuskure ka gaya mani ga kuskure da na wajen mai da magana a dalili kenan na baka wannan lasu riga kaje annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah ya ba shi ilimi kashi uku zai ilmin ya yi amfani da shi kawai ba kada ya sanar da kowa zai ilmin ya yi amfani da shi ya bai wanda gai yake abin nan son a kowa da kowa ina zuwa wannan ilmin ya bai wanda yake son bashi kowa da kowa ina zuwa kashi uku ne suke ilmi na ɗaya na sani mutasin ilmi na biyu ya bai wanda yake son bashi ba dole ya bai kowa da kowa ba ilmi na uku ya bai kowa da kowa ka gaya mai haka kuma kace a cikin ibn Majah